mun yi yawa yanzu abinda kawai ahlus sunna ke bukata su so junan su su gane dukan su abu ɗaya ne shine matsalar kawai ta rige mana ahlus sunna da kowa za su iya rikici rikici yake ne malam ba shi muke nema mun yi yawa ba mu tabo ko ba ka san sunna ka san kai karfi ka san ko wanda yayi karfi kiyaye shi yake babu saboda haka da san da muke yan kadan ko aure ne ba za a baka ba matan ma sai a kwace to yanzu ko wani za a daura mu auren sai ahlus sunna suna wurin auren ke dauro saboda haka sunna ta yi karfi ki da ki baki da so ba yadda mutum zai da ita kuma musulunci in ya taho ko dai ka bi gaskiya ko a take ka a wuce ba irin mai a taba ba ne in ya sa a sai dan wajike ka sai wani gefe shi shi musulunci take mutum ake sai a wuce ta kai shi in kuma ya shigo da girman da yake da shi da haka zai tafi mutane kamar ma'adinin dinare ne ko haka kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khiyarun bil jahiliya khiyarun bil islam amma idza faqahu saboda haka kakka ce wai ka dade garna kaza ba za ka bari ba ka taho sai a tafi da kai kuma a girmama ka abinda kai nazarin bi ma Allah mai da shi lada nasu Qur'ani anan manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ba mu maganin da za mu sha mu so junan mu kuma mu zauna lafiya kuma kullum a masallatai limamai na fadin mu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahaqabu wa la tababaru wa la tadabaru wa la tanajashu wa la yabi'u ba'dukum ala bay'i ba'din wa kunu ibadallahi ikhwan al muslimu akul muslim la yadlimuhu wa la yahqiruhu wa la yakhdhuluhu yace atqawa ha huna wa yashiru ila sadri salasa marratin bihasabi imri'in min ash-shar'i an yaqira akahu al muslim كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه لذا المسلمين لا سبوان من باس ولا خلال كما ذاك سودونا أما ببن أبن تكيشي دبا إنسيكي يغمنا وأظن منا تاري ذاك أبو مزدى نلتاج ديك نعبو كنغا بنك ذاك قباء نياتي وأن كنا صلى الله تعالى يقول أبن ديك جن هوشي كيري غكتاب تاشي ko kuma ya ga kayan mulmushi ko ya lami sai ka kaman zai cije ka shi ne kawai matsalar kun gane to anan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku la ta hasadu ma'ana kar wannan ko waɗannan su yi wannan da waɗannan su yi wannan tafa'ala wato bangare biyu su yi kan ku ya zama kenan idan wani ya zo yana maka kai kana da shi shi zai lalace babu lokaci hasada ta fi komai bala'i cikin rabuwar musulmi duk abin da ya lalata musulmi da musulunci daga hasada sai masu ita ita kuma wanda ke yin ta shi mai hasada ya yi kama da shaitan ya yi kama da kafiri kuma ya yi kama da ɗan wuta kun gane domin mai hasada ina jin Allah ma bai ba daidai yake yi ba in ni'ima ta samu musulmin kirki sai hankalinsa ya tashi wannan ba haka kafirai suke ba to sannan in shaidan ya sa ka a gaba shi kawai ransa ba zai kwanta ba sai ran da ya ganka a wajen addini to shi ma mai hasada in ya sa ka a gaba ni'imar da kake jiki sai ya gabata haka ne ki zai kwanta sun yi kama da shaidan to duka waɗannan akwai babin su kowanne da abin da ke kawo hasadin da dalilin yin ta da maganin ta ba sai dai hasada in ta fi hadari ita ko ilimi bai maganin ta sai aiki da shi aiki da shi kadai ke maganin ta to da manzo Allah alaihi salatu wassalam sai kan mai wannan wala ta baka ku kan mai ya gabu ga juna mu juya baya wannan ya kalli wannan wannan ya kalli na yi kallan ko wannan ya juya ma dan uwansa baya wala ta naji shi ce kada ku sa yan uwanku su zura jiki a ciniki kun gane wannan ta naji shi misalin da malamai suka bada a kansa kamar mutum ne ya fito daga ƙauren wali ya shigo sabon garin Zaria ai kaga dai ba ƙauye ne ko misali sai ya zo zai sai fitillar ƙwai a ƙaddara ana sai da fitillar 1000 ko fa na faɗa ba daidai ba zai ba sayar wanda ke baka ku da misali na bada kun gane
sai kawai wani dan gari ya gan shi ya fito daga kauye ana sayarwa 1000 sai ya zo ya dauki butulin ya ce 1500 kai kun me shi kana albarka har ya kai da 800 to shi ba kawai bai sani bai sai kara 200 sai a san mai 2000 shine ta naji shi fassara ta biyu mutum ya sau kayan sayarwa sai ka gamu da shi ina ka sau ce abin dan jin mai na sau nawa da 200 Allah ba mai kyau ne da ka zo zan baka 150 ko in baka wanda ya fi wannan kyau ya rusa cinikin shi ba ta naji shi ne wannan yana hana gaba sai manzo Allah shi karai sannan kada ɗayan ku ya sai ka ya yi ciniki akan cinikin dan uwansa an taya an kusa sallama annan amma fa nan an kusa sallamawa ana sayar da a sayar da abu 2000 mutum ya saya 1900 to kar ka zo ka kara sai ya fita kun gane amma ana sayarwa 2000 shi ce 700 sai ka tafi abin za ma shi ba sai rai to sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku zan bayan Allah yan uwan juna yan uwa ka dai san dan uwa indai na gaske ne ba za ka zalunce shi ba sai ce musulmi dan uwan musulmi ne saboda haka ga dalilai uku waɗannan dalilan uku duk wanda ke maka su ko ya haife ka ba za ka mai biyayya ba ya ce to tunda musulmi dan uwan musulmi to kada ya zalunce shi duk wanda ke zaluntar ka ba za ka so shi ba shi yasa wannan ke haɗa talakawa da shugabanni marasa adalci ko ba kai ba kudin ka sun kwace ba amma saboda suna zaluncin da ka kai sai zagi eh ka zauna kai ma nan fa za ka halaka to wanda ya wuce ka ce balawar kinkiya ne wannan balawar rago wannan to wai sa ka ko yana yi ka faɗa ka yi giba babu wurin bayani a nan sauri muke yi a nan wanda duke zaluntar ka ba za ka so shi ba sannan ya ce wala ya haƙiru kada kuma musulmi ya wulakanta musulmi dan uwansa kowa ya wulakanta ka ba za ka so shi ba kun gane sannan ya ce wala ya kaduru kai tabar da kada kuma ya tabar da dan uwan shi musulmi to wajen zalunci da wulakanci kowa ya sani amma me ya tabarwa shine musulmi ya nuko gari ya zo wurin ka yana neman taimakon ka kuma kana iya taimakon ka ki taimakon sa to shi ma ba zai so ka shine khazu a nan an ba da abubuwan da in musulmi sun yi su za su so juna in dai ba a wannan uku to za ku don haka haduwa wurin mutum ana magana da baki ba haduwa ba ce don za ka tadda wasu suna magana amma zagin juna suke in kuma an taho ne ka wuce wannan ya bi ka shi ma ba haduwa ba ne don za ka ga wannan tafiya wannan abin shi da zai tafi shi sai make shi ko kuma a haɗa hannu shi ma ba haduwa ba ne in baka gane wannan ba wani in ya kama hannunka ne ka shiga uku dubi an kokowa wani ya kama hannun sai ya murɗe don haka sai manzo Allah ya ce ko tsoron Allah a zuci ke duk abin da za ka yi dai ba a zuci ba ko kirkin ka da rashin kirkin ka zuciyarka ne Allah ke dubawa kamar yadda malai ya faɗi to anan bari in gaya muku natija ta bin sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da bin dokokin Allah wanda yake bin Allah ko a duniya zai zauna lafiya ko bai da naira amma idan mutum ya zama baya bin Allah saban Allah yake yana yin abin da Allah bai so ko nawa ya tara sai ya kai cikin wahala da kaga sai ka kamar ya zubar da kudi dai ya ga da shi ne kuwa kenan bugu ban san wannan ba sai wata ran muna tare lokacin muna makaranta wani ya ba da wanki ashe yan kudin shi na cikin wando shi kuma wanda ya ba wanki ana zargin shi da ran hali ya ga nasata sai da yaje dubunawa zai bayan gida sai ya tuna sai ya ji baya jin bayan gida sai ya taso da kudi saboda haka wanda ya zubar da kudi bai da natsuwa to abinda zan faɗi na wannan hadisi wanda na faɗa na ƙarshe wanda ke bin Allah ko a duniya zai zauna lafiya kuma har lahira ya zauna lafiya wanda ke sa'a ma Allah baya yin abin da Allah ke so ko nan duniya bai zama lafiya bari in baku misali ku dubi yanzu duk wannan malaman bid'an da ake faɗi mutum shi kadai ke magana ba kowa kusa da shi sai ka ji damuwar shi kawai ke faɗi ko ba ku gane da dama da yake ba idan ka ji mutum ya zauna na cewa kai masara na tsada abinda yake gaya maka ba shi da masara ta haka dama da yi kakka tambaye shi ma an da dan taimako ma dan makala mai tashi
ko yazo yana cewa shinkafa na tsada yana ga maka bayi da ita ne to saboda haka da sun tashi magana sai ka ji damuwarsu ne kawai ba abin da zai amfanar da mutane ba kenan ko me suka tara ba su zauna lafiya a duniya ba to ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan yancin dan adam abinda nake so in yi amfani da wannan damar amfani biyu nake so in faɗi a wannan hadisin za a yi amfani da shi na farko mai bin Allah ko duniya zai zauna lafiya dama lahira nan ne abin da ya fi kyau to sannan kuma mutane bai halatta su ga suna ɓanna su jira musu ido ba domin abin da ke faruwa a wannan ƙasar za a san mutum hatsabibi ne hadari ne cikin al'umma kuma sharri yake yi amma sai a sa masa ido ko hukuma ko kowa ya kasa mai komai to in dai waɗanda za su ɓanna su wanda ba sa ɓanna suna gani ba su gyara ko su hana ɓannan ba to za su haɗu gaba ɗaya sai masu ɓannan